Lalai marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar kararrawa domin samun labarai da dumudumin su. Harin 9/11 na Amurka, Fasto Adebayo ya bayyana yadda aka bincike shi saboda yunkurin siyan jirgin sama. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha North Media 24. Sai a ta zama domin aji cikakkun labaran. Fasto Adebayo ya bayyana ya kusa shiga matsala da hukumomin kasar Amurka shekaru da dama da suka shuɗe. Shugaban na cocin RCCG ya ce hukumomin Amurka sun gudanar da bincike kan siyan jiragen sama a kasar bayan harin kunar bakin wake da aka kai a shekarun baya a kasar ta Amurka. Adebayo ya ce lamarin ya faru ne lokacin da hukumomin Amurka suka fara gudanar da bincike kan waɗanda ke da hannu a harin. Babban limamin cocin na RCCG ya ce abun ya samo asali ne lokacin da wasu manyan biliyoniyoyi su hudu suka yi yunkurin siya masa jirgin sama nasa na kansa amma ya ƙi amincewa. A ɗaya daga cikin wa'azinsa, malamin addinin ya ce lamarin ya faru ne lokacin da suka wuce, lokacin da naira ke da daraja sosai don har ta ɗara da dala daraja. PM News ta rawaito. Ya ce har mutanen sun tuntuɓi ɗaya daga cikin 'ya'yansu wanda ke aiki a kamfanin jirgin sama na ƙasar ta Amurka. To jama'a duka anan muka karkare tabar mashirin tamu sai wani lokacin in Allah ya kai mu. Kada ku manta da wannan tasha, idan wannan lokaci ne na farko da ka ziyarce ta sai ka danna mana subscribe kuma ka danna alamun ƙararrawa. Sai wani lokacin, a huta lafiya.